Assalamu alaikum. Yau bari mu tattauna akan continuation candlestick patterns. Continuation candlestick patterns. Wato alamu da suke nuna trend zai ci gaba kenan. Kasuwa za ta ci gaba da trending. Na farko akwai abin da ake ce mishi rising three methods. Rising three methods. Wannan pattern yana faruwa ne a cikin uptrend. Da kaga long bullish candle mai tsayi sannan kaga ƙananan bearish candles uku da suke cikin range na candle na farko, sannan long bullish candle ya rufe pattern ɗin, yana nuna kasuwa ta ɗan tsaya amma bata canza ba, ma'ana ba a samu sauyi ba, farashi zai ci gaba da hawa bayan ɗan consolidation kaɗan kenan. To bari mu je mu duba mu ga live, mu ga yaya shi wannan rising three methods ɗin yake. Ok, wannan shine rising three methods ga suna nan. Ga long green candle ɗin da muka fara samu mai tsayi, ga kuma ƙananan candles nan ƙwaya uku kuna ganin su a tsakiya, sai kuma ga kuma green candle guda ɗaya a nan. So wannan yana nufin cewa kasuwa bata gama faɗuwa ba saboda an samu uptrend a nan. So kasuwa bata gama faɗuwa ba, za ta ci gaba da tashi. Kuma in kun lura za ku ga ta taso har ta zo nan wajen. Wannan shine misali kenan na three methods. Rising three methods, yadda za ka fahimce shi. Idan ka ga wannan to kasuwa bata gama faɗuwa ba, za ta ci gaba da tashi kenan. Na biyu shine falling three methods. Wannan shine akasin rising three methods kenan. Saɓanin wancan, za ka ga long bearish candle na farko mai tsayi ja amma sannan ƙananan bullish candles guda uku a tsakiya koraye kenan za ka gansu. Sannan long bearish candle ya rufe pattern ɗin, za ka ga ya rufe shi mai ɗan tsayi kenan, shi ma ja. Yana nuna kasuwa za ta ci gaba da faɗuwa duk da cewa an samu ɗan ɗagawa na wucin gadi, an ɗan samu consolidation kaɗan, to amma wannan yana nuna cewa za ta ci gaba da faɗuwa. So bari mu je live trade shi ma mu duba mu ga yadda za a yi mu samu falling three methods. Ga nan misalin na falling three methods nan, wannan nan wurin. Domin abin da muka fara gani shine mun samu ja mai tsayi, sai kuma koraye ga su nan ƙwaya uku suma, sai kuma muka ƙara samun ja mai tsayi. Wannan alama ne na nuna cewa kasuwa bata gama faɗuwa ba, domin me, in kun lura za ku ga kasuwa ta faɗo daga nan ta zo nan. Bata gama faɗuwa ba, wannan da kuke gani consolidation ne. Kuma in kun lura da ta zo nan ta gama, gashi nan ta ƙara faɗowa ƙasa. Wannan shine example na falling three methods. Idan ka ga haka to ka tabbatar kasuwa bata gama faɗuwa ba, ba za ta tashi ba, za ta ci gaba da faɗuwa kenan. Na uku akwai doji amma a cikin trend. Idan ka ga doji candle a tsakiyar trend mai ƙarfi, yawanci yana nuna cewa trend zai ci gaba shi ma. Wannan ba reversal ba ne, amma za a samu ɗan huta kaɗan ne sannan kuma a ci gaba da tafiya. To mu je mana live chat ɗin sai mu ga yadda doji yake a cikin trend. Wannan shine misalin doji a cikin trend. Idan kun lura ga kasuwa ta zo nan sai ta yi wani abu kamar consolidation, sai kore ya bayyana, sai kuma doji ya bayyana a tsakiya, sai kore ya bayyana. Ya riga ya bayyana a tsakiyar trend kenan, amma ga yadda trend ɗin ya ci gaba da hawa. So daga nan da ya bayyana an ƙara samun hawa kafin kuma a ce ta sauka. To da zaran ka gani za a ƙara samun hawa ko da kaɗan ne kafin kuma kasuwa ta sauka. Wannan shine misalin doji a cikin trend kenan. Doji a cikin trend. Na hudu kuma shine na ƙarshe a wannan bidiyon, shine abin da ake ce mishi spinning top. Wannan yana da, za ka same shi da ƙananan body ne da kuma long shadows sama da ƙasa. Idan ya bayyana a cikin trend yana nuna ba a gama shawara ba, amma trend zai ci gaba, za a ɗan samu tsaiko shi ma kaɗan kenan. Za a ɗan samu tsaiko kaɗan. To mu je mana mu duba live chat ɗin mu ga yaya shi spinning top ɗin yake a zahiri tunda mun ga hotonsa a nan. Ok, ga nan misali na spinning top a nan, gashi mun nemo shi, gashi na a nan.
za ka ga wannan ja ne ya bayyana, sai kore, sai kuma ja. That means za a ci gaba da samun uptrend. To idan kun lura a nan, bayan ya bayyana kaɗan an kasa ya za a yi decision sauka za ta yi, sai kuma trend ɗin ya ƙara fara hawa zuwa nan. Wannan shine misalin na spinning top. Idan ka gan shi to za a ɗan samu hutu ne shi ma, amma kasuwa za ta ci gaba da trending zuwa sama. Waɗannan continuation patterns suna za su taimaka maka wajen sanin lokacin da ba za ka fita daga trend ɗinka ba, saboda kasuwa har yanzu tana da ƙarfi akan hanya. Har yanzu za su taimake ka lokacin da ya kamata ka fita, domin za ka fahimci cewa yanzu kasuwa ba za ta ƙara komawa ba, za ka fita. Sannan zai gaya maka cewa yanzu kasuwa a wani matsayi take, in za ka jira ko in za ka ci gaba. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing da 'yan uwa domin mutane su amfana. Wannan ba financial advice ba ne, wannan for education purpose ne, domin ilmantarwa ne. Assalamu alaikum.